Addu'ata da kuma fatana sun yi daidai da hukuncin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yanke dangane da makomar 'yan Kwankwasiyya. Bayan cece-kuce da al'umma suka yi ta yi cewar Kwankwaso zai koma jam'iyyar APC, Kwankwaso zai bar NNPP, a yau dai Kwankwaso ya yanke hukunci dangane da matsayar 'yan Kwankwasiyya bayan taron masu ruwa da tsaki da aka yi a yau Alhamis a Abuja. A yau Kwankwaso ya bayyana cewar zaman mu a NNPP zama daram, babu gudu ba ja da baya, domin jam'iyyar NNPP jam'iyya ce wacce aka kafa ta a doron gaskiya, jam'iyya ce wacce take kan daidai, jam'iyya ce wanda ba masu almundahana a cikinta. Canja sheka zuwa wata jam'iyyar zai ba wa tafiyar Kwankwasiyya matsala. Wannan hukunci da Injiniya Dr. Rabi'u Musa ya yanke tare da wasu jagorori a cikin Kwankwasiyya ya mun daɗi, kuma na yi rawa har da tsalle, na ji daɗi ya cikin raina. Don haka al'umma ku ci gaba da yi wa tafiyar Kwankwasiyya addu'a, domin tafiya ce wacce ke kan daidai, tafiya ce wacce ake yin ta don talaka. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran ɗarikar Kwankwasiyya, Allah Ubangiji ya taimake ka duniya da kiyama, Allah Ubangiji ya ma jagoranci, Allah Ubangiji ya baka shugabancin wannan ƙasa, Allah ya sa mu dace.